Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd. Za mu ba da amsoshi na waɗansu tambayoyin da aka yi. Kuna gani a rubuce sabonin nan kuka danna sai zama abone, kuma ƙararrawar nan ku danna, ƙwarai yake amfana mana. Kullum muna faɗi ma da kaɗan ne kuke yi, mutane da yawa ba su yi ba. Ya kamata gaskiya in baka iya ba ka ba ma wani dan wanka YouTube kin nan, sai ya danna gurin jan nan yayi like kin nan, ana bukatan shi ƙwarai. Mai tambaya na farko Bita Ibrahima ya yi tambaya, ya ce menene hukuncin limamu in alwallan shi ya karye lokacin da ake sallah, yana iya ya sa wani wanda aka bar shi a rakoki ko raka'a guda ya limanci sauran mutanen? Yana yiwuwa. To ya yake in yana yiwuwa? Ya ce nace yana yiwuwa in ya zamanto ya iya sallah, tunda shi limamin ya san shi ne ya sa shi, amma ya zamanto kaɗankin shi ya samu raka'a guda. Yaya ne ake yi? Sai ya karasa sallah na limami. In raka'a guda ne bai samu ba, ya samu uku, in yayi uku shi bai ya sallah ne, sai ya tashi ya tsaya. Kuma sauran mutanen in su raka sun cika tare suka fara da limam, suna da zaɓi. In suna so suna iya su zamna har su jiraye shi wanda aka sa limanci na biyu, in ya zo ya cika sallan shi, in ya sallame sai su sallame, ko ya zamanto kawai su sallame. In su sun samu raka'ansu na hudu, limami shi ya tashi ya cika raka'an shi guda. Zaɓi yana gare su, duka biyu ana iya yi. Kuma mai tambaya na biyu Malam Rabi'u Tari ya yi tambaya, ya ce mutum ya mance bai wanke hannayen shi ba da fari, sai ya shiga da walla ya wanke fuskan shi, kuma ya wanke hannayen shi, kuma ya shiga abu tukunan ya tuna. Yaya ne wanke hannu wannan na fari zuwa wannan nan tafin hannun nan? Gaskiya sunna ce, mustahabba ce, ba dole ba ne. Jamhur suka ce mutum ya mance babu komi, amma waɗansu mutane suka ce kawai inda ka wanke hannunka babu komi, wanke na farilla kin nan zuwa hannu, gwiwan hannu kenan, ba dole bane sai ka maida su. Kaman ko kurkura baki ko sa ruwa cikin hanci, wannan duka an kamance su baka koma, amma wadansu sun ce bayan ka kare maka na iya kai su, babu laifin komi. Mai tambaya na uku Hajiya Zaina Aji kai gama ta yi tambaya, ta ce mutum yana cikin sallar magriba da ya zo ƙarshe sai yana kwankwanto raka biyu ne ko na uku ne, ya zai yi? A'a, tunda yana shakku kawai sai ya tashi ya cika raka na uku, in ya sallame sai ya sujuda ba'di, daga bayan sallah sai ya kawo sujuda guda biyu. Kuma ta ce tambayanta na biyu, kamar mutum ya karanta Fatiha tukunnan ya mance ya yi addu'o'i da karanta aya ko sura, wannan babu komai tunda ya mance. Wadansu sun ce babu sujuda kabli ko ba'di dan an mance sura, kuma in yi sujudan shi zai yi addu'o'in da ya kamata, babu laifin komai. Duka mustahabbu ne, ba dole ba ne. Kuma mai tambaya na hudu Abdurrahman Sanusi ya yi tambaya, ya ce ya halatta musulmi ya halarci sallolin kiristoci ko kafirai? Gaskiya duka malamai suka ce bai halatta ba, tunda wannan ƙara musu gwiwa ne za ka yi in ka tafi, kenan bai dace ba hal abada. Ko waɗansu kirsimetikinsu ka yi musu addu'a, kuka ce musu barka da sallah, wannan duka haramun ne. Abu ɗaya ne ya halatta, in dai kuna da alaka da su, in suka kiraye ka wajen ko auren ɗiyansu ko wani abu, wannan kana iya ka je ka musu barka ka fita.
ko abinci in suka kiraye ka, in za ku ci abinci in halali ne kuna iya ku zamna ku ci, wannan babu laifi. Amma in ba haka bane gaskiya an hana mutum ya je a yadikin sallolin kiristoci ko waɗansu mitinkinsu. Mai tambaya na 5, Malam Hadi mai rijiya ya yi tambaya ya ce mutum ne ya yi wanka zai fita ya yi alwala kuma ya tuna bawulin nashi bai tsaya ba, sai ya koma zai wanke abin shi, zakarin shi ko bayan shi da ruwa mai sabuli ya yi shi, baya komi kana iya ka yi shi, kar dai sabulin ya yawa ya ji maka ciwo ya yi kai wajen, ba ka wani yana wankuwa babu komi, tunda ba alwala ba ne, kama ruwa ne aka ce. Yanayin yadda kake wanka ne shi ma za ka kama ruwa, jikinka ne za ka wanke. Mai tambaya na 6, Malam Lawali Gura ya yi tambaya ya ce me hukuncin matan da bata shimfiɗa hukunta wurin da mijin da yake kwana, kenan bata mashi firash ko bata dafa mashi tuwo, waɗansu dai abubuwa, ko bata sa mashi ruwa. Wannan gaskiya dai malamai suka ce ba dole ba ne, min husnul mu'amala ne na al'ada na yanzu, kenan ba dole ba ne shi ma ya ma kanshi wurin da yake kwana ya shimfiɗa ya yi abincin shi, ba dole ba ne ita ta yi. wa ta'awanu alal birri wa taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan, kenan ta'awun ne tsakanin su, kowanne yana taimaka dan uwan shi, ba dole bane ita ta yi. Gaskiya amma shine ya kamata ya yi mata shimfiɗa kuma ya dafa mata matu, amma yanzu al'ada gaskiya ya kore wannan abun. Kenan al'adance gaskiya matan da bata yi wannan babu ma'ruf ne, zama gaskiya zai wuya, tunda mutane sun saba haka kin ne, ita take dafa, ita take yin komi, amma ba haka bane gaskiya ba wajibi bane akan. Mai tambaya na 7, Biya Maradi Alhaji Sulaimana, Malam Abba ya ce yaya ne hukuncin masu sai da dabbobi da leburori ko kuma mekanisan da kayansu a jikin datti sai su zo su yi sallah a masallatai? Wannan haramun ne gaskiya, babu sallah datti a jikin malabis. Cikin shurutukin sallah mutum ya wanke tufafin shi da jikin shi, kuma da za ka zo kana takura ma mutane da warin mai da wani abu, ya kamata a wanke guraren nan duka, ya zama kamar najasa ce gaskiya. Jini ko gashin dabbobi a jikin duka da waɗannan duka, ya ne za ka zo ka tsaya wajen Allah da ba da tsafta ba? Wannan haramun ne gaskiya, kuma babu sallolinsu. A gaya musu su wanke kayan nasu tukunna kafin su zo sallah. Mai tambaya na 8, Malam Tari Rabiu ya ce mutum ya mance shi bai wuturi har lokacin asuba ya, kana iya ka yi su kafin a yi sallan asuba, kafin a salati, kuma da rana ne ba karama ba har rana ta fita, ba komi kana iya karama. In shafa'i 3 ne za ka yi sai ka maida shi, shafa'i da wuturi 3 za ka yi sai ka maida shi 4, kenan ka yi raka 4. In ka yi raka 2 sai ka sallame, kuma sai ka yi raka 2. In 5 ne kake sai ka maida shi ya zama 6, kenan sallama 3 za ka yi, raka kowane 2 sai ka sallame, kenan shine ramuwan nashi, yana ramuwa. Mai tambaya na 9, Bala na Nuhu ya yi tambaya wai bacci ce mai yin hukunci wanda yake zuciyar shi ba mai kyau bane je ya yi sallah, baya son mutane, yana hayinci, baya cika amana, yana ƙarya, kuma baya so mutane su samu wani abu haɗu da kenan da hasada. Wannan gaskiya sallan shi akwai inda ya cika shuruɗin sallah da arkanikin shi, amma gaskiya ladodin na sallah ana ragewa. Kuma tambayan naka a barbarci kai, shi ma bari in fassara shi a barbarci. Kam yam kawra sartiri ambu salaro beji saliji
ko har zu dibi ko a wamsa wanda ya tarani ko mana an betiri ko kare ma a yi salanzu gaskiya sala da cikaji a kalkallo salanzu be shi karo a sarsu a wala su wadi lare sala je da zuwa da zo maro karon zu dibi a kan baje kare ma yi salanzu turri munafiki garin kam haram zu yi sanni lare sala ya turri kenan adinan garo adinan kam kuruzo salanzu tumu kor ladan zu to sala ya tuwondo wassalam